annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. annabi yace duk wanda yayi buɗe baki wa mai azumi, ya shirya mishi shan ruwa, ya shirya wa mai azumi abinda zai yi buɗe baki da shi, ko menene ya shirya abin buɗe baki wa mai azumi, annabi ya ce falahu mithlu ajrihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe bakin, ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, kuma ba za a ɗebo ladan shi mai azumin bane a ba ma wadda ya bashi, a'a ai falalar Allah tana da fadi. Idan da zaka shirya buɗe baki wa bayin Allah, ko da mutum ɗaya ne, sai ya yi buɗe baki da abin da ka shirya mishi. Misali zan baku, idan a ranar lada 1000 aka bashi na azuminsa, kai ma da ka shirya mishi buɗe baki lada 1000 da a baka na ka shirya mishi buɗe baki. Kun gane magana? Idan lada 10,000 aka rubuta mishi a ranar, kai da ka shirya mishi buɗe baki, kai ma za a baka lada 10,000. to abinda nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi, wallahi akwai mutumin da za ka mishi buɗe baki, abinda za ka samu a azuminsa shi kaɗai, kai azuminka in guda 10 ne ma ba za ka samu wannan abin ba. Domin akwai wanda za ka shirya wa buɗe bakin ya fi ka kamun kai, ya fi ka sanin dokokin azumi, ya fi ka ambaton Allah a wunin azumin, ya fi ka kiyaye ƙa'idodi na azumi. Za ka samu yau idan ka mai buɗe baki, watakil a jikin azuminsa kawai za ka samu lada 10,000, watakil naka tun da kai watakil ana azumin ana ɗan ashar. Haka ne ko ba haka ba? Ana azumin ana ƙarya, sai ka samu kai abin da ka tsira da shi a azuminka, idan an ninka shi 10 bai kai abin da ka samu a jikin azumin wane ba. Kun gane magana? Akwai wadda daga lokacin da aka shiga ramadanan kamamme ne, ba shi da aiki sai ambaton Allah, karatun alkur'ani, nisantar miyagun ayyuka. Kai kuma watakil baka da wannan kamun kan a ramadana. Ana azumin ma baka bar ƙaryan ba, ana azumin baka bar waɗannan miyagun ayyuka ba. Jama'a mun fahimta? To idan ka shirya abin buɗe baki wa mutum 10, duka mutum 10 nan suka yi buɗe baki da abin da ka shirya musu, ni kun fahimci lissafi? Kowane mutum ɗaya a cikinsu, kowane mutum ɗaya abinda Allah ya bashi a ranan na ladan azumin ramadanansa za a baka. In su 10 ne, kowa da ka tashi da ladan azuminsa. Idan mutum 30 ne ka shirya musu shan ruwa, to kai a wannan ranan ka tashi da azumi 30 ɗinka tun a daren farko. To akwai wadda zai iya shirya shan ruwa wa mutum 100, wallahi bai jijjiga. Ya shirya kowa ya zo ya sha ruwa ya ci abinci ya tafi, zai iya shirya wa mutum 100. Amma wannan in kaga hanya ce da ta dace, in kai wallahi za ka yi farin ciki da wannan shawara. In ba ka yi ba, za ka ce ka taɓa ji an faɗa.